danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi. Haka su Nawwara a wannan lokacin suka shiga wata irin rayuwa wadda ta fi ta baya tsanani, saboda abin da za su ci ya gagare su sai sun yi bara suke samu. Ba su da wurin kwana sai dai su samu wata rumfa ko wani lungu su maƙale su kwana. Ba sa samun yin wanka, duk sun yi baƙi sun rame sun koma mabaratan ƙarfi da yaji. Domin idan ba su yi bara ba za su samu abin da za su ci ba, rayuwa mara galihu suke. Tun tana kuka har ta gaji ta daina, suka rungume rayuwarsu yadda ta zo musu. Wata rana su samu, wani lokacin kuma sai dai su yini da uwar yunwarsu. Da haka suke jurewa har sun saba da hakan, sun ɗauki tsawon lokaci a cikin haka suke gudanar da rayuwarsu. Wani yammaci ne mai cike da daddaɗan yanayi, iska tana kaɗawa mai matuƙar daɗi. Nawwara tana zaune a kan kujerarta a gefen titi, Salim ya tsallaka titi don ya siyo musu mangwaro. Dan mai tallan ya je yake faɗa wa Nawwara yana sha'awar shan mangwaro, shine ta bashi wata naira 10 ya je ya siyo. Shiru-shiru har yanzu bai dawo ba, shine hankalinta ya fara tashi. Nan ta fara kiran shi Salim, Salim, Salim. Shiru bata ji alamun ya dawo ba, tuni idanunta sun ciko da ƙwalla tare da tunanin ina Salim ya yi. A daidai lokacin Abdul-Jabbar ya yi fakin ɗin motar shi don ya amsa kira. Yana gama wayar ne sai ya ɗago kanshi ya kalli wajen, sai ya ga yana da sha'awar fita domin ya bada sadaka. A hankali ya buɗe motar ƙofar shi ya zuro ƙafar shi, yana fitowa sanye da black jeans da t-shirt ash color. Ya yi matuƙar yin kyau, nan ya fara raba musu kuɗi, yana cikin haka ya ji a riƙe rigar shi. Jiyowar da zai yi idon shi ya sauka akan wata ƙazamar yarinya akan keken guragu tana kiran Salim. Ran shi ya yi matuƙar ɓaci don Abdul-Jabbar ya tsani ƙazanta. Gashi wata banza ƙazama ta riƙe mishi riga. Lokacin zan so ku ga yadda fuskar Abdul ta koma saboda tsananin ɓacin rai. Ita kuma Nawwara a ɓangarenta wani haɗaɗɗen ƙamshin turare ne ya buge ta, wanda bata taɓa shaƙar ƙamshi irin shi ba. Rabon da ta shaƙi irin wannan ƙamshi har ta mance a rayuwarta. Ganin tana ƙoƙarin kamo hannun shi ya sa shi ƙara fusata, bai san lokacin da ya ɗaga hannu ya wanka mata mari mai matuƙar gigita mutum ba. Da sauri ta sa hannu ta dafe wurin da ya mare ta, wani kuka mai ciwo ta fashe da shi. Kafin ta ji muryar shi mai matuƙar daɗin gaske amma cikin faɗa. Ayu mat, za ki riƙe da wannan ƙazamin hannun naki, me kike so? Lokacin da ta ji muryar shi sai gabanta ya yi mugun faɗuwa, kafin ta buɗe bakinta da ƙyar cikin muryar kuka ta ce, I am so sorry, ina neman ƙanina ne, ba na gani shi yasa na riƙe ka, yi haƙuri. Dum, shi ma gaban shi ya faɗi jin muryarta, amma sai ya basar ya ja tsaki kawai. Ita kuma Nawwara sai ta ja kujerarta zuwa gefe ɗaya, tana dafe da kumatunta sai kuka take saboda marin ba ƙaramin shigar ta yi ba. A ɓangare ɗaya na zuciyarta tana mai tunanin wannan daddaɗan muryar duk da bata gan shi ba, amma ta san ba ƙaramin kyakkyawa ba ne. Abdul-Jabbar kuwa yana gama raba kuɗin ya juyo zai shiga mota sai ga Salim yana cewa shi ma ba a bashi ba. Nan ya yi godiya tukunna ya shige, sai ya bi shi da kallo, bai tsaya a ko'ina ba sai wurin Nawwara ya tsuguna a gabanta yana ba ta labarin an ba su sadakar tuƙi. Tsaki ya ja sannan ya shige mota. Yana shiga sai ya cire rigar nan ta jikinsa wadda Nawwara ta riƙe ta, ya cillar da ita waje. Ya bar bes ɗin ciki tukunna ya ja motar shi ya bar wajen. Yana Allah ya je gida don ya yi wanka, don duk a takure yake jin shi. Rigar nan ta tashi ba inda ta sauka sai akan fuskar Nawwara. Dama a saitin wajen take, sai da gabanta ya faɗi jin ƙanshin turaren nan. Hannu ta sa ta ɗauke rigar daga fuskarta tare da riƙe ta ƙam a hannu. Don haka kawai ta ji tana bala'in son rigar da ƙamshin turaren. Sai da magariba ta yi Salim ya tura ta suka bar wajen zuwa wata 'yan rumfa da suke kwana a ciki. Yana zuwa gida wanka ya shiga ya yi sosai, ya dinga dirza jikin shi a wajen wankan sai da ya ji fatar shi tana raɗaɗi ta yi jawur da ita, sannan ya ƙyale wankan. Ya fito ya zura farar jallabiya mai gajeren hannu tare da fesa turare. Slippers ya ɗauko mai matuƙar laushi fari ya sanya a ƙafar shi, sannan ya shige zuwa masallaci don ba da faralin magariba. Sai bayan an yi sallar isha ya fito daga masallacin, dining table ya zauna ya haɗa tea ya sha tukunna ya miƙe zuwa bedroom ɗin shi. Sai da ya sake wanka sannan ya kwanta, ko neman jidda bai yi ba saboda har yanzu bai huce ba. Nan da nan barci mai daɗi ya yi awon gaba da shi.
Cikin baccin ne ya yi mafarki da wannan yarinyar almajira da ya gani tana gudu, wasu mutane sun biyo ta da makami a hannunsu suna bin ta a baya. Tana gudu sosai, hannun shi ta kama tana cewa ya taimaka mata. Firgigit ya tashi daga baccin cike da mamakin wannan mafarki. Da ganinta sau ɗaya sai mafarkinta ya ja tsaki, mai bi tausayinta ne ya sa shi ya yi mafarkinta, daga haka ya juya ya koma baccin shi. To fa Abdul-Jabbar tun daga wannan lokacin yake mafarkin Nawwara kala-kala, kuma duk wanda yake yi kuka yake ganin tana yi tana ce mishi ya taimaka mata. Tun abun baya damun shi har ta kai yana ɗan tsayawa ya yi tunanin hakan, sai ya fara tunanin hanyar da zai bi don nemo yarinyar. Inda ya fara haɗuwa da ita ya fara zuwa, sai dai an tabbatar mishi an ɗan kwana biyu ba a gansu a wajen ba. Duk inda ya ga masu bara sai ya tsaya ya duba ko zai gansu, amma ko mai kama da su bai gani ba, don haka ya tattara ya koma Abuja. Gab da magariba sun sha yawo sun gaji da bara, ba su samu komai ba, rabonsu da abinci tun kosan safe da aka ba su sadaka. Yunwa sosai suke ji har aka yi isha'i, tuni yunwa ta fara galabaitar da su. Nan suka fara tafiya kawai don neman abin da za su ci. Salim a gajiye yake tura ta, tsintar kansu suka yi a wata unguwa shiru kamar ba mutane. Gefe ɗaya suka samu suka zauna, duk sun yi shiru saboda yunwa, kowanne da kalar tunanin da yake yi. Dare ya fara yi don 12 ta gota, kwatsam sai ga wasu 'yan shaye-shaye su 3 sun taho suna rangaji a kan hanya. Da ganinsu sun sha sun yi mankar, sai suka hango suna ware. Cikin maganar 'yan shaye-shaye ɗayan ya ce, ya baba ga wata yarinya can, ko za mu ɗan latsa ta ne? Sauran biyun suka kwashe da dariya, sannan a tare suka ce, ai faɗa ma ɓata baki ne kawai, mu anta ya fashi ɓarnar aiki. Suna gama faɗin haka gadan-gadan suka yi kan Nawwara, bata ankara ba ta ji an rirriƙe ta ana cewa, yauwa ka gama gurguwa ce, yi sauri ka yi ka gama ni ma na fara. Haba, jin wannan maganar tasu Nawwara bata san sanda ta ƙwalla wata uwar ƙara ba. Ƙarar da ta yi ita ta tashi Salim daga baccin da ya fara. Ganin abin da yake ƙoƙarin faruwa da antin shi ya sa shi tashi zumbur yana tutture su. Ganin Salim zai ɓata musu lokaci ya sa ɗaya daga cikinsu ya damƙe shi. Dama ɗayan ya riƙe Nawwara kam, ɗayan kuwa ya fara ƙoƙarin yaga mata rigar jikinta har ya yi nasarar keta ta. Banda ihu da ambatar Allah babu abin da Nawwara take cewa, kuka take yi sosai tana neman taimako. Har sun kyakketa mata riga, ga Salim shi ma an rirriƙe shi sai kuka yake yi yana kiran sunan Nawwara. Gudu sosai yake akan hanyar shi ta dawowa daga Abuja, saboda ganin dare ya yi mishi, ko direba bai nema ba, da kanshi yake driving. A hankali ya ji wani ihu yana tashi daga wani ɓangare, kuma da alama ihun mace ne da yaro ƙarami. Bai san lokacin da ya taka birki ba tare da fitowa daga mota. Yana sanye da yunifom ɗin shi, da sauri ya yi hanyar da yake jin ihun, ganin wasu matasa ne su 3 suna ƙoƙarin yi wa wata yarinya fyaɗe. Bai san lokacin da ya yi wani wawan tsalle ba, ya kai wa ɗaya daga cikinsu naushi, ai kuwa tuni ya zube a wajen. Da sauri sauran suka cika Salim da Nawwara za su gudu, ai kuwa ya damƙo su tare da gwara kansu, lokaci ɗaya suka saki ihu tare da zubewa a ƙasa. Belt ɗin jikin shi ya ciro ya fara dukansu, sai da ya yi musu lilis tukunna. Ya kirawo number police tare da yi musu kwatancen wajen, suka ce ga su nan zuwa. Kan yarinyar ya koma, gaban shi ya yi wata irin faɗuwa, ganin yarinyar da yake mafarki da ita ce kullum tana neman taimakon shi. Da sauri ya kau da kanshi daga kanta saboda ganin sun yaga mata riga. Jikinta ya bayyana a waje, miƙewa tsaye yana tunanin me zai suturta mata jikinta. Kafin ya ankara ya ga 'yan sanda sun kusa ƙarasowa inda suke, tuni hankalin shi ya tashi saboda ba zai so su ganta haka ba. Cikin zafin nama ya cire rigar kakin shi ya sanya mata, sai lokacin ya ankara ashe ta suma. Da sauri ya ɗauke ta cak ya sanya ta a bayan mota, ya kamo hannun Salim ya sa shi a motar tukunna ya ƙarasa wajen 'yan sandan da ya yi musu bayanin fyaɗe suke ƙoƙarin yi mata. Don haka su tafi da su zuwa station su hukunta su daidai da laifinsu. Yana gama yi musu bayanin komai ya juya ya shiga mota. Su kuma 'yan sandan nan suka damƙe 'yan shaye-shayen nan tare da tura su a cikin mota suka yi gaba. Gudu sosai ya dinga yi har ya ƙaraso hospital ɗin da suke zuwa. Yana fakin ya fito daga motar ya ɗauki Nawwara suka yi hanyar shiga cikin asibitin, Salim yana bin shi a baya. Da sauri nas suka karɓe ta tare da kai ta wani ɗaki, sannan suka kirawo dokto, nan ya fara binciken yarinyar har numfashinta ya dawo daidai.
sannan ya sanya mata drip saboda yunwa ta galabaitar da ita, sannan ya fito daga ɗakin zuwa ofis inda ya bar Abdul-Jabbar a zaune. Bayan Dokto ya zauna ya ɗago kai ya kalli Abdul-Jabbar ya fara da cewa, Alhamdulillah yallaɓai ta farfaɗo daga suman da ta yi kuma ba su yi nasarar yi mata fyaɗe ba. Tsoratar da ta yi ya sa ta suma, gashi tana zama da yunwa don tana ɗaya daga cikin abin da ya ƙara galabaitar da ita. Oke Dokto, za a kiyaye hakan, bayan haka ina so ka duba min yaron nan shi ma. To yallaɓai, nan ya danna ƙararrawa wata nas ta shigo da sauri ya ce, yauwa sista wannan yaron za ki zo min da shi. Oke sa. Ta faɗa tana satar kallon Abdul-Jabbar don guide ɗin ya haɗu ta ko'ina kafin ta shige ta zo da Salim. Nan Dokto ya ɗora shi kan gadon da ke ofis ɗin ya shiga duba shi. Shi ma Salim ɗin babu abin da yake damun shi fiye da yunwa, nan ya yi wa Abdul-Jabbar bayani sannan ya kalli nas ɗin nan ya ce, don Allah sista zan haɗa ki da wani aiki, wannan yaron za ki haɗa wa ti ya sha, sannan a ɗan samo mishi abin da zai ci mai ɗan nauyi. Bayan nan ga magani zan rubuta miki, ki je famasi ki siyo ki bashi ya sha. Oke sa ba damuwa, yauwa na gode sosai. Har ta kama hannun Salim za ta fice daga ofis ɗin Abdul-Jabbar ya dakatar da su. Ai kuwa jikinta na rawa ta dawo ta tsaya sai wani karairaya take yi. Mai da kallon shi ya yi kan Dokto ya ce, ko za ka yi mata magana ta zauna ta kula da su zuwa lokacin da za a sallame su, idan ya so sai na biya ta. To kin ji fa za ki iya? Cikin makale murya ta ce, why not Dokto, zan iya mana. Murmushi Dokto ya yi tare da faɗin thank you sister. Abdul-Jabbar ma tashi ya yi tare da yi wa Dokto sallama, sai da safe zai dawo, daga haka ya fice daga ofis ɗin. Yana zuwa gida wanka ya shiga ya fito sannan ya shirya cikin sleeping dress farare sal da su. Ya fesa turare sannan ya haɗa kofi ya sha, yana gamawa ya kwanta a kan bed, ko tunanin Jidda bai sake yi ba saboda har yanzu yana nan jin haushin ta yake. Ƙaro ƙarfin AC kawai ya yi, daren bai yi bacci sosai ba, zuciyar shi cike da tunanin waɗannan yaran. Ko ina iyayensu suke har suka bar su suna yin bara, tunani dai barkatai ya dinga yi a cikin wannan daren kafin da ƙyar bacci ya ɗauke shi. Washegari misalin ƙarfe 9 na safe Nawwara ta farka daga baccin allurar da Dokto ya yi mata. Cikin kuka ta farka kuwa don ta tuno abin da ya kusa faruwa da ita jiya. Nan nas ɗin nan da Salim suka rarrashe ta, da ƙyar ta yi shiru sai faman ajiyar zuciya take. A hankali ya turo ƙofar, bakin shi ɗauke da sallama, wani blue jeans da t-shirt fara mai dogon hannu ce a jikinsa. Ta ɗan kama shi kaɗan, hakan ya bayyanar da alamar ƙarfi a tattare da shi. Kan nan nashi ya sha gyara sai faman ƙyalli yake. Ga agogon hannun shi black, ba ƙaramin dacewa ya yi da hannun ba. Tuni sassanyen ƙamshin turaren shi ya cika ɗakin gaba ɗaya. Gaban Nawwara ya faɗi jin ƙamshin turaren shi, ai wannan ƙamshin turaren kamar na taɓa jin irin shi. Ita kuwa Madan Nas an ga haɗaɗɗen gaye, tuni an fara gyara zama tare da gwalangwaso. Ni dai na ce idan dai Abdul-Jabbar kike yi wa haka kya yi kya gama. Manyan ledar hannun shi ya ajiye bayan ya yi wa su Nawwara kallo ɗaya, cikin muryar shi mai daɗin gaske ya ce, don Allah idan ba takura za ki gyara min jikinsu, ga komai nan a ciki har da take away na breakfast. Cikin iyayi da fari da ido ta ce, ba damuwa yallaɓai. Ɗan murmushi ya yi wanda iyakarsa fatar baki, sannan ya ce thank you. Yana gama faɗin haka ya fice zuwa ofis ɗin Dokto, ta bi shi da kallo kafin ta dawo da hankalinta kan ledar da ya ajiye ta shiga dubawa. Kaya ne, doguwar riga da siket bibbiyu, sai takalma flat shoes kala biyu, sai underwears da kayan namiji set 4 na Salim kenan. Har da takalmi, ga turare kala biyu, sai hijab guda biyu, sai mayuka dream shampoo da conditioner da kuma na shafawa a kai. Sai kuma hand dryer. Gaskiya ganin kayan ya kashe kuɗi sosai. Ɗaya ledar kuma dangin kayan tea ne, sai 'ya'yan itatuwa da take away ɗin da ya yi musu. Don haka tashi ta yi ta haɗa wa Salim ruwan wanka da kanta ta yi mishi, saboda ba zai iya fitar da kanshi ba don ba ƙaramin dauɗa ya yi ba. Ai kuwa tun daga kanshi ta fara wankewa, nan ta yi mishi wanka. Bayan sun fito ta shirya shi cikin ɗaya daga cikin kayan nan. Ta gyara mishi farcen ƙafar shi da na hannu, haba tuni Salim ya yi shar da shi kamar ba shi ba. Sai dai rama da suka yi da kuma duhun da suka yi, wannan kuma ba komai ba ce illa wahala, sai a hankali. Bayan ta gama da Salim nan ta shigar da Nawwara toilet ɗin, ita ma daga kanta ta fara wankewa.
Ganin dogon gashi mai kyau ga santsi da laushi don baya samun gyara ne. Wanke mata ta yi tas sannan ta yi mata wanka suka fito ta shirya ta cikin wata doguwar riga kalar ash tana da kwalliyar red flowers a jiki. Sai mayafinta ƙarami shi ma red. Nan ta busar mata kai da hand dryer ta shafa mai sannan ta tufke mata shi. Ɗan kwalin rigar ta ɗauka ta yi mata rolin ɗin kanta da shi ta fesa mata turare. Masha Allah ba ƙaramin kyau Nawwara ta yi ba kamar ba ita ba abu biyu ne ya yi mata cikas makanta da kuma ƙafarta da ba ta tafiya da ita. Sai da ta yanke mata farce sannan ta haɗa musu breakfast suka ci suka ƙoshi. Suna gama ci ta ba su magunguna suka sha sannan ta fita don kira doctor. Tana fita Salim ya ƙaraso kusa da Nawwara ya kama hannunta tare da cewa, Anty Nawwara wallahi kin yi kyau sosai. Murmushi ta yi kafin ta ce, kai ma na san Salim ka yi kyau sosai, Allah ya saka wa mutumin nan da ya taimake mu da alkhairi. Amin Anty Nawwara kin gan shi kuwa kyakkyawa da shi kamar Balarabe. Ta faɗa tana dariya shi ma Salim dariyar yake yana cewa da gaske nake wallahi. Shigowar Dokto da Abdul-Jabbar ne ya katse su daga hirar da suke yi. Duk sun ji daɗi ganin yadda nas ɗin nan ta gyara su tsaf da su. Dokto ya ƙara duba su sannan ya ce da Abdul-Jabbar yana da magana da shi su koma ofis. Bayan sun isa ofis ɗin sun zauna Dokto ya fara da cewa, Yallaɓai ka san yarinyar nan ba ta gani kuma ba ta iya tafiya ko? Abdul-Jabbar ya jijjiga kai alamar Dokto ya ci gaba da cewa, to a yarda na kula da ƙafarta za mu iya yi mata aiki ya dawo daidai tana tafiya kamar da. Sai dai aikin akwai matuƙar tsada gaskiya, idanunta kuma sai an daɗa dubawa ko za mu iya yi mata aiki a kansu. Shiru ya yi na 'yan mintuna kafin ya ja gauron numfashi ya fara da cewa, wannan ba matsala ba ne Dokto, in dai za ta samu lafiya is good. Yaushe kake ganin za ku fara yi mata aikin? To sai an gama bincike tukunna za mu ga yaushe za a yi aikin. Shikenan sai ku fara daga yau zuwa anjima zan dawo na ji komai. An gama yallaɓai. Da haka ya fice daga ofis ɗin bai ƙara shiga ɗakin su Nawwara ba ya fice daga asibitin gaba ɗaya. Gidansu ya nufa kai tsaye a kan bed ɗin Umma ya zube yana tunanin yadda ƙaddara ta haɗa su da yaran nan. Ya matsi ya ji labarinsu don ya san ta inda zai iya taimaka musu. Yana cikin tunanin nan Umma ta shigo ɗakin kai tsaye don ta san bata bar kowa a ɗakin ba. Yana cikin tunanin nan Umma ta shigo ɗakin kai tsaye don ta san bata bar kowa a ɗakin ba don ko sallama bata yi ba. Tsayawa ta yi cikin mamaki don san bata yi tunanin ya zo Kano ba. Ƙarasowa ta yi kusa da gadon ganin bai san ta shigo ɗakin ba don ya zurfafa a tunani sosai. A hankali Umma ta ɗora hannunta a kan shi cikin nutsuwa ta ce, Abdul lafiya kuwa kake irin wannan dogon tunani? Lumshe idon shi ya kafin ya sake buɗe idon gaba ɗaya. Cikin shagwabar da 'ya'ya suke yi wa iyayensu ya fara magana. Umma na gaji ne kawai jiya shigowar dare na yi ban samu cikakken bacci ba gashi da safe da wuri na tashi. Murmushi ta yi sannan ta ce, Abdul ni ina mamakin ka a ce wai ba za ka dinga shiga jirgi ba sai dai ka taho a mota komai dare. Yar dariya ya mai ban sha'awa wadda ta ƙara fito da tsantsar kyan shi ya ce, Umma na fi son tafiyar mota ne shi yasa. Ya ci gaba da cewa, yauwa Umma na mance ban sanar miki ba komai fa ya kammala na buɗe wurin sai da motocin nan. Cikin mamaki ta ce, kai haba, da gaske Umma na tura Abdulkarim zai shigo da motocin. Don mun gama magana da Abba shi zan ɗora a matsayin MD saboda mu ba lokaci muke samu ba. Murmushi ta yi sannan ta ce, hakan yaya Abdul Allah ya taimaka ya sa a fara a sa'a. Amin Umma na, ya faɗi hakan yana tashi zaune sannan ya riƙo hannun Umma da alama akwai muhimmiyar maganar da zai mata ita ma Umma ta mayar da hankalinta a kan shi. Don tsaf ta gama karantar shi da yanayin shi in dai zai yi mata magana mai mahimmanci baya iya ɓoye mata abu. Cikin nutsuwa ya fara bata labarin su Nawwara tun lokacin da suka fara haɗuwa har marinta da ya yi. Da kuma taimakon da ya yi musu daren jiya da ake ƙoƙarin yi mata fyaɗe da kuma taimakon da zai yi musu a nan gaba. Ya ƙarasa maganar shi da cewa, ina so Umma zai riƙe yaran nan kawai hakan na ji ina tausayin su. Sauke numfashi Umma ta yi kafin ta dafa kafaɗar shi ta ce, ɗana ba zan hana ka samun lada ba abin da zan ce kawai shine ka kula da kyau Allah ya taimaka. Cikin farin ciki ya rungume ta suna dariya. Wace magana ake tsakanin uwa da ɗa har da dariya? Suka ji maganar Abba ya faɗa yana shigowa ɗakin dariyarsu suke yi kawai.
Wallahi na ga alama ɗanki duk son kuɗi na ya fi ni baki ga yadda ya shirya wurin sai da motocin ba. Allah ya kyauta, Allah ya ba da sa'a. Abba ya faɗa cikin tsokana yana kallon Abdul Jabbar da umman shi don da gani yadda yake faɗa tsokana yake. Dariya suka sake yi saboda abin da Abban ya faɗa. Daga haka Umma ta faɗa mishi maganar su Nawwara, girgiza kai yayi cike da tausayinsu. Wai dan ma ba su ji cikakken labarinsu ba. Shi ma addu'ar fatan Allah ya taya shi riƙo yayi kafin Abba ya ce, gobe ina son zuwa Kaduna ziyarar aminina, na daɗe rabona da shi don za mu kai tsawon shekara ɗaya ba mu haɗu ba. Sai a waya gashi kwana biyu ina ta buga nambar shi amma a kashe, shine nake son zuwa. Umma ta ce Allah sarki, gaskiya ya kamata kuwa don an daɗe ba a ga juna ba. Ƙwarai kuwa don gobe ni dai ina Kaduna don na yi zumunci. Abba ya faɗa yana miƙewa tsaye har ya kusa fita ya ɗan juyo ya kalli Abdul Jabbar ya ce, ɗana duk da dai ni ba mai kuɗi ba ne zan ba da gudunmawa don wallahi ina kallo ba za ka kwashe ladan gaba ɗaya ba. Gaba ɗayansu suka tuntsire da dariya kafin Abdul ya ce to Abbana. Daga haka ya fice daga ɗakin Abdul Jabbar miƙewa yana cewa, Umma a haɗa min firij a kawo min wajen Anti Sadiya zan shiga. To shi kenan bari na sa Fa'iza ta haɗa maka. Ya tsine fuska ya yi sannan cikin shagwaɓa ya ce, ni na fi son naki Umma, ya fi daɗi ki yi min don Allah please. Ya ƙarasa faɗa yana kamo hannunta, murmushi ta yi kawai, in banda abin Abdul ko ne bambancin. Yanda take haɗa mishi haka Fa'iza za ta haɗa mishi, amma har ya san bambanci. Abdul rigima kenan. Da haka ta shige kicin, shi kuwa ya yi fat ɗin Anti Sadiya. Suna ɗan taɓa hira da ita har Fa'iza ta kawo mishi firij ɗin. Sannan ta juya ta fita don kada ta yi wani laifin ya jibge ta a banza, tunda ba laifi Fa'iza akwai ta da rawar kai. Anti Sadiya ma sai da ya ba ta labarin su Nawwara kuma fatan Allah ya taya shi riƙo ta yi masa. Sannan ta ce, ya kamata a samu wadda za ta zauna da su, kuma gobe da safe idan za ka biyo mu tafi mu duba su. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi mishi ba. Ai anti akwai wata nurse za ta zauna da su. Girgiza kai ta yi ta ce, zan ba ku aron Talatuwa, 'yar dattijuwa ce wadda take taimakawa Anti Sadiya da aiki don ta kula da su zuwa a sallame su. Kuma ba sai kana yin take away kana aika musu ba, kullum zan dinga bayarwa ana kai musu abinci tun daga breakfast har zuwa dinner. Hannu ya sa yana hautsina gashin kanshi yana ɗan murmushi, jin daɗin kulawar da Anti Sadiya za ta ba su Nawwara. Godiya ya yi mata sannan ya tashi tsaye alamar tafiya zai yi, ta dakatar da shi ta ce, ina zuwa ɗana. Kicin ta shige ba ta daɗe ba sai ga ta ɗauke da wani basket ɗauke da food plugs har 3 ga plate a ciki da spoon. Ta miƙa mishi tana cewa a kai musu wannan yanzu Talatuwa za ta fito. Amma ita Talatuwan ta taho da shi, ina mota ina jiranta. Murmushi kawai ta yi, shi ma ya fice kai tsaye asibitin ya nufa. Sai da ya nuna mata ɗakin su Nawwara tukunna ya tafi ofis ɗin Doctor don jin me ake ciki. Yana shiga ofis ɗin Doctor ya zauna sannan Doctor ya fara bayanin shi kamar haka. Yallaɓai, mun gama duk abin da ya kamata na bincike amma sai nan da 2 days za mu yi mata aikin ƙafar. Saboda a cikin kwana 2 za mu ɗora ta a cikin wasu magunguna. Shiru Abdul Jabbar yana sauraron Doctor, ganin haka ya ci gaba da cewa, sai dai idanunta ne, duk iya bincikenmu har yanzu ba mu fahimci abin da ya same su ba. Don haka za mu fara yi mata aikin ƙafar, muna daɗa duba idanun nata ko za mu iya yi mata aikin. Yana gama faɗin haka ya janyo wasu files yana rubutu a kai. A hankali Abdul Jabbar ya buɗe bakin shi ya ce, Oke ba matsala, yanzu na kawo wata za ta dinga kula da su. Shikenan yallaɓai, wannan ba matsala ba ce. Ya miƙo mai wata fefa yana faɗin, ga wannan takardar idan ka duba sai ka je ka biya kuɗin aikin da sauran abubuwa irin su magani da za a yi amfani da su. Ya tsine fuska ya karɓa ya karanta sannan ya miƙo wa Doctor yana cewa, ka turo min da lambar akawun ɗin asibitin zan turo. To shi kenan. Daga haka ya miƙe suka yi sallama da Doctor ya fita har ya zo ɗakin su Nawwara zai shiga sai kuma ya fasa. To me zai je ya yi musu?
sai kawai ya tsinci kanshi yana leƙa su ta windo suna zaune kan gado. Salim yana bata abinci a baki suna hira da dariya. Nawwara sai kyalkyala dariya take, kawai sai ya tsinci kanshi ya zuba mata ido, yana jin wani irin yanayi a jikin shi. Share abun yayi ya juya ya tafi. Yana shiga falo ido huɗu suka yi da Jidda, cikin mamaki take kallon shi, sam bata san ya zo Kano ba. Ta ɗauka wannan weekend ɗin ba zai zo ba, don haka cikin yanayi na mamaki ta ce, mai soja na saukar yaushe? Harara ya watsa mata, ganin haka yasa da gudu ta ƙarasa inda yake ta rungume shi cikin kisa tana wani marairaicewa ta ce, haba mai dalin me kuma na yi daga tambaya sai harara. Tana yi mishi magana tana wani shafa shi a hankali. Tuni ta tsokano shi, daman a matse yake, gashi yau da yamma zai wuce Abuja saboda neman shi ake. Tuni Jidda ta janyo hankalin shi tun yana ɗan ƙyale ta tare da sharewa, har ta kai Jidda ta gama tasar masa da hankali. Ya kasa daurewa, tuni ya ba da haɗin kai har ta kai sun faranta wa junansu rai. Bayan komai ya kammala ya shige toilet ya yi wanka ya fito ya shirya cikin farin jeans da light purple ɗin shirt mai dogon hannu. Ya yi kyau sosai, ya fesa turare sannan ya juyo da kallon shi kan Jidda wadda take cike da matuƙar tashin hankali, cike da takaicin biye mishi. Bata tsaya ta sha maganin da ta saba sha ba. Murmushi yayi ya ce, lafiya kuwa? Ɗan sakin murmushin yaƙe ta yi ta ce, ba komai, wai har ka gama shiryawa? Yes, I want to go. Any problem? Okay, safe journey my darling. Sun kuyowa ya tare da bata kiss a kumati yana cewa, thank you my Jidda. Zan turo miki kuɗi ta akawun, sauri nake. Langabe kai ta yi cikin shagwaba ta ce, ka ƙara min a kai, ina da biki next week na ƙawata don ina so na yi anko sannan zan sai mata gift. Ok, kamar nawa kike so? Sauri nake. Fari ta yi da idanunta sannan ta ce 50K za ka bani a hidimar bikin. Ok, za ki ji alert. Wani tsalle ta yi cike da murna ta rungume shi tare da ba shi kiss a lips ɗin shi. Girgiza kai kawai ya yi tare da yin gaba don kada ta ɓata mishi lokaci. Yana fita da gudu ta nufi bedroom ɗinta tare da ɗauko ƙwayoyin maganin nan ta sha, sannan hankalinta ya kwanta don tana da yaƙinin babu abin da zai faru. Jidda kenan, ita fa haihuwa ce ba ta so kwata-kwata, saboda ta san ita take son Abdul Jabbar tunda ba shi ya gani ya ce yana so ba, umman shi ce ta takura mishi ya aure ta. Tana ganin idan har ta sake ta yi wa Abdul Jabbar zai juya mata baya tunda jikinta zai lalace. A nata tunanin fa komai na jikinta zai sake, ƙirjinta zai zube, ta daina burge Abdul ɗinta. Shi yasa take shan ƙwayoyi ba tare da kowa ya sani ba. Bata san ba a yi wa Allah wayo ba, idan ya so abu zai kasance, babu makawa sai ya kasance. Cikin sauri ya ce ya yi wa iyayen shi sallama don sauri yake ya sa Abdulkarim ya yi mishi bukin ɗin jirgi. Har zai fito daga falon Umma ya ga Fa'iza sai marairaice fuska take, alamar akwai abin da take so. Rankwashinta ya yi aka ta saki ihun zafi tana sosawa, ta juya za ta tafi ya ce, me kike so? Don daga ganin yadda kike akwai abin da kike so. Fuskar ta babu fara'a za ta fara magana ya ce, kin san ba na son ana yi min magana fuska babu fara'a, oya saki fuskar ki. Ai da sauri Fa'iza ta washe fuska ta ce, yaya Abdul don Allah kuɗi nake so. Mai zaki yi da su? Bikin yayar ƙawata za mu je. Ku dai mata ba ku da magana sai ta biki. Kamar nawa kike so? 30K yaya Abdul, don har anko da gift zan bata. Shikenan Abdulkarim zai kawo miki, amma ki kula banda kaiwa dare. Don kwa idan kika yi dare zan samu labari, kin san sauran ai ba sai na faɗa miki ba. Cikin jin daɗin za a bata ta ce, insha Allah yaya zan kiyaye, na gode, Allah ya ƙara buɗi. Shi dai wucewa ya bar Fa'iza tana tsalle-tsallen murna don sun ci burin kece raini a wannan bikin ita da ƙawar tata. Har ya je Abuja da tunanin suna wara a zuciyar shi, gashi bai biya ta wajensu ba. Har ya zo kwanciya bacci yana tunano yadda take dariya lokacin da ya leƙa su ta windo. Fuskarta ta ƙi ɓace mishi. Tsaki ya ja sannan a zuciya ya ce, me ke faruwa da ni ne? Da ƙyar bacci ya ɗauke shi. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.